Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu, kuma wannan YouTube channel tamu mai albarka taskar Asraru kamar yadda kuka sani. To da farko dai ina wa kowa fatan alkhairi mai sauraron mu. Ina kuma ba ku haƙuri don Allah ɗaukacin masoya masu bibiyar wannan YouTube channel tamu mai albarka, domin ayyuka da suka yi mana yawa ba ma samun ɗora muku ayyuka a yanzu sakamakon abubuwan da yawa. Akwai wasu 'yan YouTube da tashoshi da muka fi yin wasu abubuwa, da Allah ku yi mana afuwa sosai saboda wannan tasha taku ce kuma tana sane da ku, ba ta manta da ku ba. To ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, a yau muna ɗauke da wannan asiri muhimmi domin mu kawo muku ku jarraba kuma ku gani an jarraba shi ya inganta, sahihi ne mujarrabi. Kamar yadda kuka sani dai wannan tasha dama kullum farin cikinta shine ta kawo muku nau'in kalar asirin da kuka daɗe kuna faman nema a kai ba ku same shi ba. Mu kuma za mu duba kundayenmu da muke da su na iyaye da kakanni da manyan malumanmu, mu ɗauka mu ba ku saboda soyayyar Allah da manzansa. To wannan da kuke gani hatimi ne mai girma kuma na farin jini da mallaka da ɗaukaka dukkanin abin da ka sa a gaba. Kamar yadda kake ganin shi, in ka rubuta shi a allo ƙafa ɗaya haka ka duba Malik Yawmiddin nan duka ka zagaye ta da shi, to ɗan uwa sai ka nemi wanda kake so ka mallaka ɗin, ko kuma wanda kike so ki mallaka sai ki saka a ciki, sai ki wanke da ruwa mai kyau sai ki sha. Idan kuma magana ce ta harkar ɗaukaka kake nema ko kasuwanci kake nema, to sai ka sa ya ayyuhan nasu kulluhum minkum ajma'ina, ko kuma ka sa annasi rijili wanda sai dai fa'idan ɗaya ne. To insha Allahu, ‘yan uwa, dukkan wanda ya aikata wannan aiki namiji ko mace zai yi ban mamaki, zai kira mu ya tabbatar mana da godiya a bisa ga wannan aiki da muka ba ku. Don Allah ku jarraba ‘yan uwa masoya, domin sai da jarrabawa mu za ku faranta mana rai. Sakamakon farin cikin mu shine mu ba ku laƙani kuma ya zamto kun yi amfani da shi kun ji daɗi, kamar yadda mu mun jarraba mun yi amfani da shi kuma muke gani ya kamata mu ɗora a media domin mu taimaki ‘yan uwa masu sauraron mu, kuma waɗanda ba sa kusa da mu ballantana nesa tai maganin kusa. To don Allah ku yi amfani da wannan sirri domin kuma ku amfani wannan garaɓasa. To ‘yan uwa, assalamu alaikum. Kada ku manta, ga mai neman ƙarin bayani ko kuma wani kalar nau'in aiki da kake da buƙata a yi maka shi, to yanzu kam ayyuka alhamdulillah, don gaskiya a lokutan baya ba mu da lokacin da za mu karɓi uzurin mu ba da lambar waya ko wani abu. To amma sakamakon mutane suke ta ƙorafin ya kamata a dinga ba da lambar waya, sakamakon wani yana da wata buƙata tashi wadda take ba ta shafi ɓangaren abin da muka ba da sirrin a kai ba. To ba matsala, abin da ya shafi ɓangaren lalure ko matsaltsalu na maza da na mata, to insha Allahu ga lambar waya nan sai ka yi magana, sai mu duba abin da muke ganin za mu iya taimaka maka da shi idan Allah ya sa muna da shi. Idan kuma abin da muke ganin ba lalura ce ta ɓangaren mu ba, sai mu sanar da kai abin da yake akwai. To ‘yan uwa, muna godiya da ku domin sai da farin cikin ku farin cikin mu yake ɗore. To kar ku manta dai kuna tare da wannan YouTube channel tamu mai albarka, wato taskar Asraru. Taskar Asraru kamar yadda kuka sani ‘yan uwa masoya, tasha ce da ta yi fice kuma ta yi shura wajen